Hi guys, barkanku da kasancewa da a cikin wannan channel namu. Ta yau da gashi mun kawo muku bidiyo akan yadda mutum zai samu yayi da Avacoin nasa a cikin ɗayan biyu, ko mutum yayi staking nashi ko kuma mutum yayi withdraw nashi zuwa ga wallet. To abu na farko dai ya kamata a ce mutum ya san cewa an tsaye da mining na Avacoin, amma kuma kamar ba a tsaye bane ba, domin sun ba da damar za a ci gaba da yin mining wannan coins nasu a cikin hanya ɗaya daga cikin guda biyun nan. Na farko shine ko kai staking, na biyu ko kuma ka je ka dinga yin task. To saboda haka yanzu mu nuna muku yadda za ku bi step by step ku samu ku kammala yin wannan task din cikin sauki. Domin haka da farko da ka shigo cikin wani application din, ko da kuma ma ya kasance kai baka yin mining din wani Avacoin din, ko baka kasance ɗaya daga cikin wanda ka samu wani Avacoin din ba, to zaka iya yin amfani da link din da yake kasa domin ka shiga, domin a yanzu ma haka ana ci gaba da yin mining nashi ta wajen yin amfani da wajen task. Domin idan kana aikata tax, to za su dinga baka wannan coins din nasu, wanda akwai tax din da yana daukan kimanin coins guda biyu wanda za a baka, wanda a kwanakin baya kuma sai kai mining kimanin guda 7,500 a kowace rana. To shine in an yi converting zai baka coins nasu guda 7 kenan. To saboda haka mu mai da kuke ganin wannan coins namu da ya display ana ina guda za ku ganshi gashi na 576. To a kwanakin baya kafin a wato converting nasa guda 576. To yanzu ba an yi converting nasa shine ya dawo guda 576. To da zarar ka shigo kuma wannan wajen tax din da kuka gani, za ku ga sabon feature ne wanda a kwanakin baya babu shi a cikin wannan application nasu. Wannan wajen tax din idan ka shiga shine za ka ga gasunan wannan da kuke gani sune task, kamar yadda suka faɗa kan cewa wannan tax din ba wai iya su kaɗai bane ba, gasunan sun rubuta a ƙasa cewa more tax soon, be patient. Wato suna nufin akwai wasu tax da yawa da za a kawo nan gaba, saboda haka ka ba a hankali ka kammala wannan, kafin ka kammala su ma za a iya kawo maka wasu. To da zarar ka shigo wannan na farkon da kuke gani a rubuta Avacoin, follow us on social media din nan, to shine za ku fara shiga. Idan ka shiga za ka iya shiga kowanne daga ciki, amma ka fara daga na farkon su domin ka samu ka kammala su ɗaya bayan ɗaya. Yau wato kuma da kuke gani bayan ya shigo, wannan shine za ku gani gashi nan wannan mun kammala yin tax din nan, wannan na wannan site din, shi yasa za ku ga gashi na gefen nan an sa mana alamar good, gashi nan kun gan su nan alamar good, mun gama kowanne tax. Kuma idan ku duba za ku gani gabaki ɗaya tax din za ku gani kowanne guda ɗaya idan mun shiga za a ba mu Avacoin guda biyu ne kowanne ɗaya daga ciki. Kaga wannan tax din 1 2 3 4 5 6, gabaki ɗaya da muka kammala su an ba mu Avacoin guda 12. Saboda haka yanzu Avacoins suke ce masa ba gold dust ba, kamar da kwanakin baya sai kai mining wannan dust din tukun an yi converting na yanzu ya zama Avacoin. To yanzu ka tashi za su baka kyautar wannan Avacoin din ne direct, ko za su samu kashi akan wancan balance din naka. To sai kuma idan ka fito yanzu a misali za ka ga guntayen nan su ma za ka iya shiga na biyu, kamar wannan whole wallet din, shi ma sai riga sun yi partner da shi, kamar da suka dora a cikin channel nasu kan cewa sun yi partner da whole wallet. Ita ma ta kasance wani wallet ne da ake mining din coins nasu, wanda yake a matsayin kamar da BNB wanda ake ce masa 3. Shi ma gashi an kammala yin mining nasa, amma har yanzu ana yin mining din abin da ya rage masa daga cikin coins nasa kafin shi ma a yi launch. Shi ma za ka iya a cikin waje idan ka yi following nasu, kamar yadda gashi nan na farkon nan da suka nuna kan cewa idan har ka shiga wannan tax din na farko, idan ka bude app din whole wallet, wato ka ci gaba da yin mining, to za su baka kyautar Avacoin guda biyu. Wannan kuma idan kai following nasu a Twitter, wato ita ce X, to za su baka coins nasu guda biyu. Idan kai following din whole wallet a Instagram, za su baka guda biyu. Kuma haka zalika idan kai following nasu a Facebook, za su baka Avacoin guda daya. Idan kai join nasu a Telegram, za su baka Avacoin guda daya. To idan ka danna kamar haka misali, za su kawo ka direct ne zuwa ga application din da ake mining na whole wallet, kamar da kuka gani gashi nan za su yi launching nashi ma direct, ko sai kai starting da shi. Yau wato kun gashi nan sun kawo mu cikin wannan application da ake mining na whole wallet. Duk da ya kasance mu gashi dama ainihi tun kafin a yi su partner da Avacoin mun kasance muna mining nashi. Yasa yanzu idan ka shigo gashi na wajen storage din nan, za ka ga balance namu ne dama can muna mining nashi, kuma in kai claim shi ma kamar haka ne. Da haka idan ka duba a kasan description din, ko da baka yin mining din wannan whole wallet din, to zaka iya samun link na whole wallet din kai ma ka fara yin mining nashi a kasan description din wannan bidiyon. Kamar yadda in ka duba a kasan description din bidiyon nan, zaka iya samun link na Telegram group namu da kuma na WhatsApp group namu, wanda anan zamu dinga koya muku, ko kuma za mu dinga koya wa mutane da dauro musu bayani akan abin da ya shafi yadda mutum zai P2P ko kuma ya transfer din coins nasa daga wallet zuwa exchanger, ko kuma daga exchanger yi convert nayi zuwa dala, daga dala kuma yi swapping nayi, ko kuma ya saida shi har zuwa ya kai naira kuma ya dawo da shi zuwa cikin bankin sa. Za ku iya duba, za ku shiga free ne group namu ga sunan na Telegram da kuma na WhatsApp. To bayan ka kammala haka misali sai ka ƙara fitowa baya ka, in ka fito kuma gashi nan dan ka danna za su baka wani coins nasu guda biyu kamar da suka alƙawari. In dai ka shiga, to kowane tax idan ka kammala za a baka coins guda biyu. Sai na biyu kuma shine follow us on X, formerly Twitter kenan. To wato in ka following nasu za su baka, idan har ka following nasu ta X wato ta Twitter, to za su baka coins nasu guda biyu shi ma idan ka shiga misali kamar haka. zaka iya kai cancel nashi kuma zaka iya ka wato ka shiga kai following nasu. To in kai following nasu za su baka
coins nasu guda 2. sai wannan followers on Instagram shi ma na uku, shi ma sai ka shiga. Idan ka shiga za su kai ka Instagram sai ka follow nasu, shi ma za su baka coins nasu guda 2. Shi ma har ilo sai followers on Facebook, shi ma idan ka follow nasu a Facebook shi ma za su baka coins nasu guda 2, guda 1 shi wannan kenan. To sai bayan kuma ka gama dannawa sai zaka iya fitowa. Idan ka fito sai gunta ma kamar da kowa gaskiya sana, sai shi ma ka shiga na uku, shi ma ka kammala shi ma za su baka kyautar wannan Avacoin nasu. Idan ka fito kuma sai hanya na biyu shine wajen staking. Kamar da kuke gani kuma wannan shine wajen staking, gashi na sun display na shi babba nan wajen wanda kuke gani. Wato shine inda zaka shiga kai staking. Idan ka shiga za su nuna maka kimanin coins guda nawa kake so kai staking, ga kuma inda zaka staking, ga kuma lokacin da zai dauka. Wannan shine inda zaka saka Binance coins guda nawa kake so kai staking. Kamar da kuke gani gashi na mu a jiki ma guda 300 ne a rubuce. To in muka yi ra'ayi zamu iya sa koda guda nawa ne muke so mu staking, sai mu danna kan wajen domin mu rubuta guda nawa muke so mu staking. Kuma kamar gashi na idan ka tashi kawai wani inda zaka danna shine wannan site din da kuke gani na staking din nan. Da ka danna shi kuma kawai za su yi maka staking din wato coins naka, kamar yadda suka nuno. Idan har ka danna wajen stake to za su yi staking din coins din, kuma idan suka yi staking na shi to ba shakka zaka dinga samun wato income a karkashin sa. Duk bayan 24 hours za su dinga turo maka wannan income din. Kuma idan har dai kai staking din to zai dauki kimanin wata 6 ne, kamar da gobe gashi na wajen. Inda mutum ya riga staking to babu damar mutum ya on stake kamar yadda suka nuna. To saboda haka idan kai staking wannan zai baka damar ka ci gaba da samun coins nasu kamar a matsayin reward kenan. Wannan shine hanyoyi guda 2 da mutum zai samu ya staking din wannan coins nasu ya dinga samu ko kuma ya dinga yin task. Sai kuma wanda ba su samu sun yi verification din wato wannan a misali ba su yi verifying din profile nasu ba, ya kamata su je su yi verifying, saboda akwai da yawa wanda ba a ma tura musu coins nasu ba, wanda coin nasu sun neme sun rasa. Dalili shine ba su kammala wannan verification din ba. Idan ka samu ka kammala wannan verification din, wannan da kuka ga an rubuta verification status din ya nuna level 1 din completed, to idan har kai baka kammala ba zai iya yiwa kai ma ka losing coins naka. Idan kuma ka kammala shi to fa lillahi alhamdu, haka da ma ake so. Amma in baka kammala ba kuma zaka iya losing coins naka. Saboda haka kada ku manta ku danna mana subscribe akan wannan channel namu, kuma ku mana likes da comment da irin abin da kuke so mu kawo muku zuwa na gaba, ko kuma tambaya. Thanks for watching.